da sai a ce ai goge wanda yayi ne sai ya samu wannan ilhama yake fadar to da Allah ta'ala ya taso shi bai taba shiga cikin wannan gwagwarmayar da ake yi ta abin da ake yayi a garin su ba, sannan bai je gurin wani ya koya masa karatu ba, sannan kuma shi baya gaya wani karatu kuma sannan ba same shi yana rubuta wasu abubuwa ba yana rahasa. Duk mutum yanzu misali duk wanda zai zama wani mai rubutu misali duk wanda zai zama mai wani rubutu ko marubuci sai ka ji an ce ai shekara kaza ya fara rubutu a makarantarsu ya fara rubutu a yake fitar da kaza da kaza. Idan wani mai ɗaba'i ne shi ma haka, idan wani mai fito da wasu abubuwa ne irin abin da ya shafi kamar jarida da me sai an ba da labari abokan karatun da su ce tun yana makaranta an same shi mai wani wata irin zalaka dama an san zai zama haka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya taso bayan gwagwarmaya da aka yi ta kasuwanci ce ta harkar mu'amala ta mutane ta yau da kullum, tafiya ainihin garin basra da aka yi kasuwanci da mu'amala da Khadija, kaga duk ba abin da ya shafi karatu ba, bari a ce ai da na Khadija suka tafi kasuwan nan ne sai kaza, a sai aka ce abu ne wanda ya shafi harkar kasuwanci. To shi ba a samu wani abu ba, shi saka wannan kalmar ta ummi ba tana nufin ummi irin yadda yake ummi a mu ba. A ummi a fuskar mutane za ka ɗauke shi a ce wanda bai san rubutu bai san karatu ba, wanda da bambanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bai koyi rubutu a gun wani ba, bai koyi karatu a gurin wani ba, da abin da aka kuma gashi yana zuwa da abin da wanda ya shekara 1000 yana koyi rubutu da karatu bai zo da shi ba. Ya zo da abin da ya ƙure mutanen da suka daɗe suna gwagwarmaya, shi saka da ƙur'ani yau sai aka musu tahaddi, ku zo da misalinsa, wa in kuntum fi rabbin ma nazala ala abdina fa atu bi suratin min mislihi, aka ce ku zo da sura, aka zo ku zo ma da bi ashar suratin muftariyatin, ku da surori guda 10, kaga an musu tahaddi zo da shi daga ba su zo da shi ba, an ce zo da surori guda 10 ba su zo da shi ba, an ce su zo da guda ɗaya ma, aka ce wa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, idan ba ku aikata ba ku har abada ba za ku aikata. Kuma gashi nan mu'jizar Qur'anin ta zo har zuwa yau, duk kokarin da ake yi ba irin abin da ba a jagwalgwala ba, ana jagwalgwalawa sai ya zama cewa ba Qur'ani ba ne. To daga wannan shine abin da ake nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi. To daga anan gurin Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mala'ika Jibril alaihi salam ainihin amintacce ne, kuma ya saukar da wannan wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kore abin da larabawa suke riyawa cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wani motsi na ka, wanda wani abubuwan da yake faɗa abubuwa ne wanda yake na sambatu na motsin ka ba ainihin wahayi bane. To Qur'ani sai ya zo ya kore wannan, saboda haka Allah subhanahu wataala sai ce wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, ai Allah subhanahu wataala ya ga mala'ika Jibril a surarsa ta mala'ika wacce Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da ita, ma'ana a ainihin nahiya ta mahudar rana inda rana take fitowa. Ya ce wannan kallon da ya masa, ma'ana ya kalle shi bayan kallon da ya masa a cikin ainihin kogin Hira, bayan ma'ana ganin da ya masa na kogin Hira, lokacin da ya gan shi akan kujera tsakanin sama da ƙasa a surarsa, yana da fuka-fukai guda 600, ya toshe magudara da fafaɗarta, ya ri wannan ganin. Allah subhanahu ta'ala ya sa shi mala'ika Jibril masa kashifi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a bisa surarsa. Tunda kaga lokacin da yake karɓar wahayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana cewa wani lokacin kamar tambaya kaifa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya talaqqal wahayi, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karɓar wahayi. Sai aka ce wani lokacin yana jin kaman ƙarar ƙararrawa haka, sai abin ya masa nauyi, wani lokacin kuma za a kaman gumi yana keto masa. To da Allah subhanahu wa ta'ala kan masa magana wacce take kaulan sakila, domin zancen da yake ne aka ce daga Allah yake, wanda ya san Allah subhanahu wataala Allah ya faka masa da zance, to dole zai ji girman abu saboda a zuciyarsa yake sauka. Ba kamar mu ne ba, ana mana karatu yana sauka a kunne kawai kana ji sai ka ma je kai shawara to wannan ko kan wannan kun yadda ko kan yadda, a shi kai tsaye yake sauka a zuciyar,
kuma da tsoron Allah subhanahu wata'ala da kuma girmama maganar da ya za a musalta wannan zance gaba ɗaya abin yake tafiya shi ya saka nauyin abin yake. Wani lokaci kuma sai ce yana zuwan masa a siffar mutum, har shi yana zuwan masa a wani siffa ta wani sahabinsa da hiyatul kalbi, yana zuwan masa a wannan siffa da sai karanta masa sai kuma ya kiyaye abin da yake faɗa. To ma'ana haga anan sai aka ce bayan wannan Allah ta'ala sai ya saka masa ainihin dama mala'ika Jibril ya yi kashafi ya fito a siffarsa ta mala'ika da shi ne ya fito masa ya gan shi a mahudar rana da fuka-fukai 600 wanda kuma girmansa ko mu ce tudunsa ya toshe kamar mahudar rana faɗarta gaba ɗaya. To da aka girman mala'ika kenan. To da aka takaice shin wannan sura guda ɗaya ita kaɗai ce shi ko ita ce wacce ta tabbata cewar ya fito masa a wannan sura da to da kama ma yakun min amrin shine lallai wannan mala'ika ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin me tabbacin cewar shine dan aike wanda Allah subhanahu ta'ala ya turo shi ya kawo wannan wahayi. Kuma an samu duk gaba da annaba da suka gabata ma shine dai wasili da Allah subhanahu ta'ala ya saka yake ganawa da annabawa yake turo domin wasu abubuwa, hatta wayanda suke bijirewa Allah subhanahu wata'ala mafi yawa in za a harkar da wata al'umma shi ake umarta domin ya jagoranta. Wannan bayan nufin gajiya ce ta Allah subhanahu wata'ala ba, sai dai dan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewar yana da wasu bayi masu yi masa biyayya wanda dan adam da yana kallon irin wayannan bayan da ma bai saba wa Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da kake ganin cewar kai saboda Allah subhanahu wata'ala na daga biyayya, Allah yana da mala'iku da suke masa biyayya da ba ma irin taka bace. Haka zalika idan karfi ne kake ji da shi kake yin wani abu to Allah yana da rundunoni kala daban-daban, daga ciki har da cututtuka kala daban-daban doce aka turo ya cinye ka rundunar Allah subhanahu ta'ala ce. To Allah subhanahu ta'ala sai ke cewa anan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganshi a bisa surarsa kamar yadda ya faɗa ce wa ma huwa ala ghaibi bidanin, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance mai rowa a bisa wahayi ba. Ala ghaibi ma'ana a bisa wahayi kenan abinda Allah subhanahu ta'ala ya sanar da shi na daga wahayi, ya sanar da shi na daga gaibin sa wanda ba dan shi ba da ba san wannan abin ba. A Allah subhanahu ta'ala sai ce shi baya rowa da abinda Allah subhanahu ta'ala ya iya da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mala'ika Jibril din nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kokari iya kokarin da zai iya yi a matsayin sa na dan adam wanda Allah ya zabe shi kuma ya ainihin ya tsara shi a yanda yake ganin cewa shine zai yi masa wannan aiki din. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya da wannan sako baya ruwasa baya koyi komai, haka yake iya da ainihin al'umma da Allah subhanahu ta'ala ya turo shi zuwa gare su ya musu wannan ainihin isar da risala, yana isar da ita da amana da gaskiya kamar da Allah ya umarce shi. Sadaka a nan kaga shi kansa kowaye mai ainihin wanda ya san sabon Allah subhanahu wata'ala da sabon wannan addini bai kamata ya rowarsa ba. Shi suka magana cewa ballugu anni walau aya, ku yi mun koda da aya ɗaya shi abinda ka sani kakai rowar ilimi daidai gwargwado. Ba za a ce sai ka gama littafi kaza ko ka harita littafi kaza ko ka zama wani babban malami ba sannan za ka iya da wani sako na a'a abinda ka ji yanzu an faɗa kalma ɗaya ce kai ma an kai gaba iyar da ita kai ma a baka ladan iyar da sabo. Wannan kuma maganar malami da hawa da bakan an dabakin wannan ya bi wannan ya bi wannan a ce wannan bijimin malami ne wannan gangaren ne wannan kaza ne duk wannan sai ka bar shi a hanyar karatun Allah ya zaka zama ka zama, amma dai iyarwa daidai gwargwado ba a jiran lokaci ba a jiran sai an tara. Domin ka iya yiwuwa ba lallai ka kai lokacin da ke sa rai din ba kuma za ka ainihin tafi sai ka zama ka samu wannan ladan iyarwa din. To da kai saka koya ka dan san wani abu to kamar kokari ka sanar da wani. Yasa ko da yaushe a babin nasiha ake wani karatun ma a tunatar da mutane wasu abubuwa domin in sun je gurin manyan malamai kuma sa faɗaɗa su jan da abin yake fiye da yadda aka musu, amma dai na hanyar ta kamar share musu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa وما هو بقول الشيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء
huwa bi qawli shaytanir rajim. Wasu kuma suna cewa ai shaytan ne ya shiga jikinsa yake gaya masa wannan zan taka duk da yake fara a sai da yake kira ya gaba da shaytan sun yadda da cewa lalle wani abin da ya huce wani abu da za a faɗa. To kuma in ka zo da maganar cewar an zo da wani abu da ya saba wa hankali ko na hauka ko na meye, to ai ba haukan kaga ake ba, domin abin da aka zo da shi hankalin ya kasa warware shi. Kuma in ka ce wani mutum ya yi zancen hauka ya ce da ya mana zancen haukan ana jin zance a ce to a wani zancen hankali ne shi. So in ana zaka kare da mutum so ake ka faɗa mutumin da zaka ce ka bata ya zama ya bata an yadda, to sai zama cewa ko ba za a yadda ba, domin zancen da ka zo ka faɗa zance ne wanda bai hau ma'auni ba. To da haka kansu su shugabannin larabawa din suka ainihin fara karyata kansu, suna wulakantar da kansu. Dalilin da ne suna faɗa wa mutanen su karya, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa musu gaskiya ne. Sai su zo su haɗa karya saboda suna da sarakuna, suna da tarin dukiya, suna tsoratar da talakan da komai. Sai a zo a tattara musu ainihin abin tsoro, sai a gaya musu cewa wani fa abin da yake faɗa kaza ne, wannan abin da yake faɗa ai kaza ne, sai su bata abin. To sai a yi shiru, ba za a ce ƙarya kuke ba saboda tsoron tsaduwa. Amma ana komawa gefe sai ka yana kuskus ai kwazancen nan daidai ne, ako magana nan kaza ce. Wannan anan nake son da nasiha ga ainihin malamai da suke saka wasu mutane a gaba, sai su ringa faɗa musu zancen da hankali ba zai ɗauka ba, kuma su gaya musu cewar haka ne. To ko mutum bai ce ma ƙarya ba da saboda bai san nasin da zai janyo ba, zai tafi yana irin wannan abin da aka gaya wa su wayannan mutanen makaɗan. Wa ma hobi kullu shaytan, suka yi ta kama kami. Za ga ɗalibin ka zai gane kama kake yi, za a gaya masa kaza, domin ka ɓata wani. Musamman yanzu da ta'assubanci na ƙungiyoyin addini ke ci, za ka samu wani kawai don ya ɓata wani, ya ringa ɗauko wasu abubuwa yana faɗa. To zancen dai a gaba ya haɗuwa, wataƙila ka faɗi wani abin yau, gobe kuma jibi gata ya ka faɗi wani, shi kai ka manta da ka faɗa, ya ka faɗi kuma na yau, ana haɗa sai a ji gaba ɗaya kishiyoyin juna da ba za su haɗu ba. To shi saka duk inda gaskiya take ko mun kankantarta, ka kare addinin Allah da ita, ya fi da ka zo sai ka wani kambama ƙarya ko ka kambama wani abu sannan za ka kare. A ƙoƙarin karewar anan za ka yi kanka tarwa kama, sai ka zo ka faɗa abin sai ga an zo an faɗa, zama sama social media din nan za a ga malami ya faɗi wani abu, sai a ɗauko wani abu da zai faɗa sai a zo a haɗa a saka shi, da ya gama wannan sai wannan ya shigo, sai shi to yaya, sai a masa tambaya kuma. Kaga me ya saka? Saboda shi ta asubanci ne a zuciyarsa ya cika, sai ya ɓata wasu, sai ya ɓata aikinsa, ya ce ba su iya ba haka ake yi ba. A wannan gabar sai ya zama cewa ya damejin kansa. To shi saka wajibi ne duk mutumin da zai yi, mutum ya kokari ya faɗa gaskiya, tunda Allah ta'ala ce ku faɗa gaskiya ko da ya kasance a kusa a makusanta ne. Gaskiya ko yaya take ta isa, ba ya ka kudin gini mai ƙarya za ka yi ainihin kare addinin Allah da ita ba. Duk yadda ka faɗi gaskiya ko yaya take shi kenan a iya haka. Wanda ya zo ta gina wannan ƙarya yana ta yi kakkare tsorata ka, kana nan za ta lashe ta lalace a sake dawowa gurin kuma ce a duk wani abu ba shi da gaskiya. To da ka ana gurin isa Allah subhanahu ta'ala ya ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, shi alqur'ani nan ba magana ce ta shaytan abin jefewa ba, mara albarka. Yaya za a yi ma ya zama albarka har zai iya hada zancen da zai kwaikwayi na Allah subhanahu ta'ala bayan Allah ya jefe shi kamar da su mushrike suke faɗa, ce fa aina tazahabun, to Allah subhanahu ta'ala da kansa yake tambaya, to ina kuke tafiya kuma? Fa aina tazahabun, wacce hanyar za ku bi bayan wannan hanyar? Ma'ana in kun karanta alqur'ani, kun soki alqur'ani, kun soki manzon sallama da abubuwa marasa adadi ma, to sai a dan gurin sai aka ce idan kuka bauta shi alqur'ani din, to ina za ku bi? Duk hanyar ta gaba za ka ga hanya ce ta bata, hanya ce mara kyau, hanya ce ta wahalarwa. Shi zaka to bayan alqur'ani sai bata, yawwa ba wani abu da zai saka ba a samu mu'arara tsakanin wani littafi da alqur'ani. Manzon Allah sallama a da abin da ya shafi sunnar sai na sharhi da tahlili ne abin da ya shafi alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba a manzon mai iyarwa sai yake yin bayani. Mu ma yanzu misali ba gashi muna yin bayanin ba, yau to amma aizancen da muke yi ba yana nufin cewa shine lafazin alqur'anin ba,
ba shi ne lafazin alƙur'anin ba, shi sharhi ne da bayanin abin da alƙur'ani yake cewa. To shi saka anan gurin duk wani wanda ya bi littafin da ba littafin Allah subhanahu wata'ala ba, to babu ta yanda za a yi kuma ya samu haske, babu ta yanda za a yi ba hanya da za ta kai zuwa ga shari'a. wa man lam yaj'al Allahu lahu nur fa ma lahu min nur. Wannan shine hasken ai, ya daga cikin sunan alqur'ani ma an-nur, haske. Duk wanda alqur'ani bai shirye da shi ya kai shi zuwa shari'a ba, to babu wani littafi kuma da zai shirye da shi. Domin Allah ta'ala shi halicci dan adam, duk abin da zai gaya wa dan adam daidai da rayuwarsa yana ciki. Idan muka duba mu ga duk hukunce-hukuncen shari'a da suke cikin alqur'ani, za ga cewa suna da alaka da ainihin ɗabi'a da halittar ɗan adam da yadda Allah ya halicci ɗan adam. Allah duk yadda ɗan adam ya faɗe shi. Allah ya faɗi shi mai son dukiya ne, Allah ya faɗi shi mai rowa ne, Allah ya faɗi shi mai butulci ne, Allah ya faɗi shi mai kaza ne, duk gashi nan dai. To kuma wacce kasala ce ba kasala ba. To da ka taƙaice shi ɗan adam bayan alƙur'ani ba inda zai je. Idan an ce alƙur'ani shi ne da abin da ya bayyana zahiri a cikinsa, da abin da alƙur'ani ya fassara kansa, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ya fassara alƙur'ani da su, da abin da magabata suka fassara alƙur'ani da suka tabbatar cewa wannan shine abin da Allah yake nufi da kaza. To wannan shine hanyar da mutum zai yi addini. Sai ce in huwa illa zikrul lil alamin. Shi alƙur'ani ba wani abu bane kamar an takaice shi, kadai shi ainihin wa'azi ne da tunatarwa ga su ainihin halitta baki daya, al'alam kullu masu wallah, da abin da ba Allah ba. To shi alƙur'ani ta zikira ne ga wayannan. Alƙur'ani wa'azi ne, wa'aztawa yake sai ke cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Alƙur'ani ya zo ya bayyana komai da komai, ya yi bayanin ai ga hanyar wuta ga hanyar aljanna, wacce dan adam ya dauka zai bi sai ya bi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ta'ala ya ma farna fil kitabi min shay, ba abinda Allah ya bayyana cikin Qur'ani ba, abinda aka bayyana bai fito fili ba, yazo a mujmali, sai hadisin manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ya bayyana shi mufassali, bararrabe shi ga abinda Allah yake nufi, ga abinda Allah yake nufi cikin shari'arsa. To kuma wajibi ne ruko da wannan. Isa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa liman sha'a minkum an yastaqim. Amma fa wannan ga wanda ya so. Mashi'a, me mashi'a anan? Ganin dama. Dan adam ya ga dama zai wani abu. Shi saka anan kada mutum ya ringa cewa sai Allah ya shirye shi zai to kamar da malami ahli zai cewa wala yaqula hatta ya hadini Allah. Fa innahu min alamati shiqai wal kidlani wa tamsil basira. Ka ringa cewa sai Allah ya ji ko kuma ai mana addu'a. To lokacin da zaka lalace sai ka zo ga mana wata addu'a kai ma ka lalace. Mashi'a ka ce ra'ayi kai kaga dama ka taba ke aikata irin wannan laifin, tun ka aikata ma yana damun ka har sai da ya koma ya ka zama adopted da yake cewa, ma'ana ya zama jikinka ya zama in baka ma yi wa ka jin daɗi. To da wannan hanyar, tuno hanyar da ka shiga wannan laifin, duk abin da yake aikatawa, idan hanyar sabo ce haka, idan hanya ce wacce take ta ainihin cin haramun, idan hanya ce ta kaza, za ka ga da hanyar da ka shiga da kaɗan abin ya zauna maka. To shikenan ko ba za ka iya bari lokaci guda ɗaya ba, sai ka biyo wannan hanyar da ka shiga da kaɗan kana ragewa har ya zama da cewa ba ka ainihin sabon Allah gaba ɗaya, za ka shiga kuma umumi. Amma magana ka ci gaba da aiki na laifi da sabon Allah na laifi a lokacin da kake aikata sabon nan, ka ci gaba da yi, kuma kana cikin yi kana gaya mutane ai mana addu'a, malam an yi sallah na riga mana addu'a, ai addu'a ce kawai za ta rama wannan abu. Sai ka tambayi mutum, to lokacin da ka fara yi ga mana addu'a da aka yi maka kai ka zo kake aikata wannan laifi, wacce addu'a kai ma? Allah yana cewa alladhina hatadaw zidnahum hudan, wa'anda suka shiryu za mu kara musu shari'a. To shine wannan liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya so. Allah ya ba wa dan adam wata kasala guda ɗaya, ita ce mashi'a. Shi saka yanzu gaba ɗaya muke yaudarar kanmu. Allah yana mana umarni, mu mana wa Allah umarni. Allah ya ce mu yi kaza, mu kuma sai mu ce ba mu addu'a. Wannan abin da sai dai addu'a. Akwai abin da Allah ya ce mu minki ko mun ce sai dai addu'a kawai. To shikenan ya za a yi bukata ta biya, ya za a ga wannan canjin. Kuma in abin bai biya ba, a za a tambayan malamai ma an yi addu'a na yi kuma malam ba zai
kwakwalo abin da ba ku yi daidai ba sai da ga ya haka addu'a take da a'a ba wai haka addu'a take ba, akwai abin da aka ce ku yi ne kuka ƙi, wanda shi a sunna ana cewa akwai sunnatul lahi ne yanda Allah yake yin komai. Allah cewa walan tajal li sunnatillahi tabdilan walan tajal li sunnatillahi tahwila, ba za ka taba samun canji a sunnar Allah ba za ka taba samun ainihin canji ko kuma wani juyi a sunnar Allah subhanahu wataala ba. Yanzu misali mutum da zai tafi bela nan, amma akwai wanda suka taba yin nan haka suka je bela, shine ake cewa ko mu'jiza ko karama ko irhasi ko makamanci irin wannan daya zalika li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, dan ka san Allah zai iya komai. Lisan da sagar dan ka ce akwai wani abu da Allah ba zai iya ba, ina ba ta fahimta. To amma wannan hanyar sai ka kibi ka ce kai nan za ka bi kuma bela za ka je kai yamma kuma ka hada ba da sadaka amma addu'a. To a cikin aikin da kake yi akwai abin da Allah ba zai karɓa addu'a ba. Shi ko malami ba wai kaman mai tilastawa Allah ya wani abu bane, yardar da Allah ya yi masa ne saboda shi ya mika wuya ga Allah subhanahu wataala daga dukkan abin da yake umarta da shi. Saboda idan kai ma ka mika wuya ga Allah, tabarriki ne ake nema ce malam wani mana addu'a kuma su a hada ya addu'a kuma ka ce wannan gonka ya maka addu'a kuma a hada ya addu'a wani guri. Amma idan ya zama cewa wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ce a bari ko kuma a yi baka yi ba, to za ka yi ta zauna a guri daya, to kuma sai ka ringa zargi ka zargi kanka. To yi suka a wannan bangaren mashi'a din dan adam ya ringa dauka Allah subhanahu wataala ya yi masa komai. Akwai wani bawan Allah yake cewa ai shi Allah subhanahu wataala ya masa komai, da kunya ma yake ji ya ce wa hayya roki Allah ya masa wani abu ba, domin yadda Allah subhanahu wataala ya yi kai kiyaye kai ya baka saduwa, ya baka komai, ya baka tunani, ya baka dukkanin milka ta kanka, kake yin abin da ranka yake so, amma abin da Allah ne ya ce ka yi shine za a yi ma addu'a, ko kuma abin da Allah ya hana ya ce ka bari da za a yi ma addu'a, ko kuma kan wani abu da kai da za ka fito a ce ka faɗi gaskiyarka kai ka san zuciya ka haɗa ka shi kuma ya ma addu'a. To wannan gaba ɗaya ba daidai ba. Shi saka Allah ya ce anan liman sha'a minkum an yastaqim, kenan ba wai kawai dan an yi maka wa'azin bane kawai shi wa'azin ne zai shiryar da kai, a'a sai ka so liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so. Ya saka duk malami dan ka zai ta wa'azi ba zai na wa'azi ba. Inna Allah ga annabi inna ma alayka al-balagh laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, kawai kai wa'azin zaka ta yi. To kuma shi ulama'uhum warasul anbiya, malamai kuma ga da annabawa ne, iya wanda su ci gaba da yi. To ga nan gurin an ce liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so ya shiryu. To da ka shiryar kaman ana mata kallon a abun wasa ne, za a iya dabara ko za a iya mata wata kwana, shi ya saka ake yin wasa da abin da ainihin malaman suke fara. Amma yanzu yau in gwamnati ta saka wata doka da ka tabbatar da in ka fita akwai yan sanda a can za su kama ko su yi wani abu, yau za ka bi dokar yanzu nan. Mashi'ar ta kama ka ce mana a'a ai kawai to ya za hidaya mana addu'a, kafar ta ce ya an fita, ba za ka fita ba. Mutum ba zai fita ba inda zai je. Me yasa ka so da yana jin tsoro, to wannan tsoron da yake ji na zahiri shi ake so kamar cikin zuciyarka ka ninka shi ka girman Allah, ka daina aikata sabo, ka daina duk abin alkhairi da aka kira zuwa gare shi ka ringa gaggawa zuwa gare shi, saboda me kana yin wannan filin din a zuciyarka. Idan insani ne wani ubangidan da kake masa biyayya saboda wannan, sai ka baka da wani ubangida wanda ya wuce Allah subhanahu wataala, wanda shine zaka iya masa komai. In ka duba duk wata baiwa da ni'ima da wannan mai gidan naka yama, ba bai maka wacce Allah ya ma ba, kazalika wacce yake yi maka din ba ta ma Allah ne ya masa shi ma yake yi maka. To na gaba daya za ka gode wa wannan kai masa biya irin tasa, to amma kuma ta Allah subhanahu wataala tana nan. Isa Allah subhanahu wataala ke cewa liman sha'a minkum an yastaqim. Alqur'ani gashi nan wa'azi ne, in huwa illa dhikrun lil alamin, wa'azi ne ga mutane, ga talakai baki daya, amma liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so ya bibi ainihin hanya madaidaiciya, ya samu istiqama, ya tsaya car ga Allah, ga hanyar Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin, duk abin da kuka so sai abin da Allah ya so ubangiji talakai. Ai duk abin da kuke iko a bisa yi to sai da tawfiqin Allah subhanahu wataala.
tawfiki ake nema kamar neman dace na Allah subhanahu wataala. Lokacin da zaka yi wani abu sai ka nemi dacen Allah subhanahu wataala akan wannan abu. Zan fara kasuwanci, na samu kuɗi, na yi kaza, na yi istikara, na zaɓi kasuwancin da zan yi, to yau za mu fara kuma to a taya mu da addu'a, ka siyo kaya, duk wata dabara da ake ta kasuwanci yake ta dabarar ka, ya ake tattalin kaza, ya ake juya kaza, ya ake yin kaza, ya ake yin kaza, kai dai da wayo da hikima da dabara, duk wannan abin da ka san Allah ya baka kwakwalwarka ka ringa implementing ɗinsa mai a cikin wannan abin da kake yi, to sai kai ta addu'a. Allah ya cewa me balil insana ala nafsihi basira, an adam akan kansa mai basira ne. Allah ya saka maka basira da zaka gane ɗinka, ba za ka fada cikin halaka ba, ba za ka fada cikin cuta ba da sauransu, to kana yin amfani da su sai kuma ka ƙara da me, sai ka ƙara da addu'a, shikenan. To Allah subhanahu wa ta'ala zai cewa duk abin da kuka nufa ku nemi tawfikin Allah subhanahu wa ta'ala, shine wa sha'una, duk abin da kuke nufi za ku yi, to illa insha Allah rabbul alamin. To da wannan shine ainihin imani. Misali za ka tafi kasuwa ka ce na tafi kasuwa amma karfe 10 zan dawo, in Allah ya yarda, shi ne cewa mutum yana cewa insha Allah, an bayyanta sai ka ce sai goben Allah ya kai mu, shine insha Allah. Gobe zan ba kudin nan insha Allah, za mu tafi guri kaza ne kaza insha Allah. To sai ka ce babu wannan da aka ce insha Allah akwai wacce za ka faɗa da baki, akwai muƙaddara. Yanzu misali kawai a imani, duk mutum da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya yi imani da rukunan imani, ya yi imani da alqur'ani, ya yi imani da dukkanin abin da yake na addini din nan, to dama ai ya san da abin da zai sai abin da Allah ya kudurce wannan. Saboda in wani ya ce gobe zan ba ka kudin nan, in ya tafi kaka ce kai dawo baka ce Allah ya yarda ba, ai tun da shi musulmi ne, shi ya san in Allah bai yadda ba zai ma kai goban ba. Saboda ka wannan ababun furtawa ne, in ya furta shi kenan, ba yana nufin wai dole ba. To amma wannan saboda a ƙara tabbatar da tauhidin ne, a ƙara inganta shi da zaka ana faɗa insha Allah da baki, insha Allah da baki. To wannan shine karshen ita wannan sura da ainihin muka karanta. To abinda za mu dan yi himmi amfani da wannan dama, mu dan yi nasiha da salamunci na biyar ku. To alhamdulillah abinda za mu ɗan yi nasiha a kansa kusance abu da wanda yake da munasaba da waƙi'ar ta faru a wannan gari namu mai albarka na alƙatal, ma'ana abin da shafi kisa. Kusan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kisa gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah subhanahu ta'ala ya hana a kashe ta sai da gaskiya, ma'ana alqatul. Allah subhanahu ta'ala shine ya halicci kowa, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanya wa kowane dan adam rai da ji a jikinsa da kuma hanyoyin rayuwarsa. Da Allah subhanahu ta'ala ya tashi sai ya bambanta dan adam da hankali. Wannan hankalin sai Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da abinci, kamar inda gangan jiki take da abinci. Abincin hankali shine ilimi, abincin gangan jiki shine a cikin gafa, a ci nama, a ci shayi, a ci kwai, a ci na komai, a ita ci abubuwan da ake ci, ya yi jikin ka ya ringa kyau, kana kiba, kana ta kai wannan jin daɗi. Idan ba ka ci sai kana taramewa, to hankali ma haka yake ramewa, sai bangaren hauka kuma ya ta girma, sai mutum ya ta hauka. To babban makami da zai bambanta dan adam da dabba shine ainihin ilimi. Misali yanzu a wani tsuntsun zai tafi shekar wani tsuntsu ya ɗauko jariransa ya tafi ya yanke shi nashi jariran sai je ya yaga musu su ci saboda su rayu, yana murna. Ko ya je kaso wani abin ya zo ya kawo wa nasu su ci. Wannan ɗabi'a ce ta dabba. Zaki zai fito ya bi wani abin da gudu, ko ya kama barewa wata tana da abubuwan shayarwa, ba ruwan da wani abubuwan shayarwar, yana jin yunwa, yan suna jin yunwa, kawai a zo a ci ba komai. Kura za ta shiga cikin jeji ta yi haka. Dukkanin nau'in namun jeji wanda suke dabbobi ne, rayuwarsu dai ma'ana za ka yi ta ganin nau'in dukkan abin tausayi wanda su abinsu ba wannan tausayin, ba wannan lissafin. To amma dan adam sai Allah subhanahu wataala ya saka masa tausayi.
ko yau saniyarka ta haihu in ba tsautsayi ya kashe ta ba za ka iya yanka ta ba saboda ka san akwai 'ya'yan nan sai ka ce saboda 'ya'yan nan ba zan yanka ta ba sai dai ka sai da ita gaba ɗaya da 'ya'yan ga wani shi kuma je kiwo ta wanda yake da hali ko ka ba da jinkirin ko kuma ka ɗaga lokacin sai ka ce sai lokaci ka saboda 'ya'yan ga kana da bukata kuma Allah ya halatta mata ka ce amma ba za ka yanka ba saboda mai tausayin yaya. To duk lokacin da aka ce ɗan adam ya zama yana irin wannan abubuwan to shi ma ya koma kamar dabbar kenan. To tasiri na rashin ilimi a al'ummar da rashin tarbiyya ya bayyana ƙarara kenan. Shi ya saka Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku da kai imani ku ba da gaskiya ku kiyayi ainihin iyalan da kawukanku daga wuta wa ku da hannasu wala ijara, wanda makunnar wannan wutar mutane ne da duwar wasu. Allah subhanahu wataala ya haramta, ya sa mutum ya kiyaye kansa. Ta yana ka kiyaye ta hanyar ba da tarbiyya ga abin da Allah ta'ala ya baka. Shi saka ba dole bane yin aure, amma hukun dokokin auren an yi shi wani wajibi. Allah subhanahu wataala bai tambaye ka ba dan baka aure ba ranar lahira cewa ga wutan marasa aure saboda bai aure ba a sa shi a wuta, ba za a saka ka ba. Ita kuma zinan nan mutum ya je ya zina, ai ko mai auren ne ya zina, ai hukuncin shi ma yana na akan sa ranar lahira shi ma bai tuba ba Allah zai masa hukunci kamar da shi wani matashin da bai yake dan ita hukuncin zina daban babinsa daban. A maganar aure ake yi, idan ka zo kai aure to ka tabbatar cewa duk haƙoƙi na aure Allah sai ya tambaye ka akan ahalinka, matarka da dukkanin abin da yake na haƙƙin za ka ba su. Allah subhanahu wataala zai tambaye ka wannan. Haka zalika idan baka haifi ƴaƴa ba Allah bai tambaye ka me yasa da ka zo duniya baka haifi ƴaƴa ba, Allah bai tambaye ka wannan ba. Amma Allah subhanahu wataala zai tambaye ka yaya baka kula da tarbiyyar ƴaƴanka ba, baka ba su ilimi ba, baka ba su ainihin tarbiyya ba. Domin akwai bambanci tsakanin ilimi da tarbiyya. Shi ilimi yana zuwa ne domin ya tabbatar da tarbiyya. Shi saka idan ilimi bai tabbatar da tarbiyya ba to ba shi da tasiri, kamar yadda Allah yake cewa masalul ladina hum bil tawrati thumma lam yahmiluha kamathali himari yahmilu asfara. Misalin wanda aka ba wa taura ba su aiki da ita ba kamar jaki ne da yake dauke da kayan littafai. Ko mun ilimin mutum idan baya aiki da karatun to ilimin ba shi da amfani, halaka ne a gurinsa. To Allah subhanahu wataala ya ba wa iyaye wajibci na kula da tarbiyyar yayansu. Kuma idan muka duba za mu ga wannan abubuwan da yake faruwa, sai a ce laifin gwamnati ne, sai a ce laifin mutanen gari ne, sai ana ɗaɗɗora mutane laifi. Ainihin inda laifin yake kuma ba ma ɗora shi. Ai babu wani mutum da yake, yanzu misali wani mutane suka aka tona laifin mutum uku da aka ce an kama, ba uwa ɗaya ba uwarsu da ubansa ɗaya ba, kowa daga wani gida ya fito. Me ya saka shi da zai aikata laifin here ne nemi wanda suke lalatattu irinsa masu irin ɗabi'arsa. Ai na a gidansa zai samu mutane da wadatattu ko a danginsu ko a layinsu, amma yadda ta wacce ungoyi ya samu mai irin wannan ɗabi'a. Da a ce shi wannan wanda ya samu din ya samu tarbiyya ta hakika kamar da wanda yake jin tsoron in ya ga masa wani ba zai je ba, da shi ma ya samu tarbiyya din a ina ya samu abokin aikin ba zai samu ba. Kuma shi kansa da a ce ya samu tarbiyyar ta addini, ya samu tarbiyya ta zamantakewa, da bai ma yi sha'awar wannan abu barkana ya kiyasta, sai kullum ya ganin abin gingirin yau. Kamar yadda yanayin da lamarin ya taɓa zuciyar dukkanin wasu al'umma, ba magana ake mata musulmai kawai ba, duk wani ɗan adam aka bashi labarin da yadda yake kowa ya girgiza. Domin ita insaniya halitta ce, ba wai addini ba ne insaniya. Tausayi, in ka kara mutum ya zo ya kashe mutum ya ta asumanci da dalilin zamu faɗa na da yake yin kisa. Kan misali wani ramuwar gayya ko kuma kabilanci ko kuma wani ya min kaza ne masa wani abu, mu anan abin da yake cutar da mu kabilanci ne, ko kuma a harkar addini ya zama cewa wannan addini kabila tana wannan addini yana gaba da wannan, to wannan dare gingimu ne akwai wani dalili. Amma sudan haka a yanda Allah ya halicci dan adam, to wannan insaniyar tana nan halitta ce. To da haka kenan inda Allah yake cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kawo kanku da ahalinku daga wuta, to wajibi ne duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi abin haihuwa to ya tabbatar fa yayi tsayuwar gwaman jaki akai har zuwa lokacin da za su rabu. Ma'ana rabuwa din nan ya zama cewa ya kai munzalin da zai iya tsayawa da kafarsa, ka tabbatar cewa ya zama mutum kuma duk abin da ake gudu na daga ainihin mugunya a rayuwa, ko dai zai ja a bata addini a bata al'umma, kai ma ya ja maka tsinuwa da sauran abubuwa kai baya bai shiga wannan layin ba, to ya zama mutum kenan. Duk inda ka kewaya ka dana Allah yi wa maka albarka,
da sauransu, wannan ya tsaya da kafarsa kenan, sannan za ka iya bacci da ido. Amma wancan bangaren da muke ɗauka makarantar islamiyya, yaro ce ai yan tafi neman abinci ba a kula da ita ba, ta zamani haka, wurin sana'a haka, to duk wani ba ma lokacin da mutum zai zauna da yaran nasa ya ji menene yake faruwa, yaya suke, ya ja su a jiki. Ƙa'idar tarbiyya ta musulunci da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku hori ayanku da sallah suna yin shekara 7, ma'ana ai da ma shekara ta farko ta 7 la'ibu wala daga saba'an ne, kayi wa yaron ka wasa shekara 7, dama dai shekarun wasa ne. In ya zo masallaci, in yayi tsalle in yayi kaza ana nuna masa dai, to amma umarnin zai fara ne daga shekara 7. da manzo Allah yake cewa a dake su in sun kai shekara 10 ba su yi ba, a raba tsakanin su gurin kwanciya. Kaga ma'ana duk ana nuna maka tarbiyya ne, yadda ake yin tarbiyya. Me yasa ka ba a ce gwamnati ta yi kaza ba, gwamnati ta yi kaza? Me yasa ba ce mutanen gari ba? Kai ake wa magana. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Ka umarci iyalinka da sallah. As-salatu imaduddin. Sallah ita ce ginshikin addini. An faɗe ta ne ana nufin dukkanin abin da yake na addini duka ka umarce su da shi. Ita an ce sallah ne saboda ita ce ginshiki. Ana faɗa wani abu a balaga da ke cewa ana idlaqil juz'i wa iradatul kulli. A faɗi juz'in abu ana nufin duka. To shi aka yi ana. Wasu ɗabi'ar alaiha aka ce saboda an za a kawo dalili na abinci, neman abinci ne ya hana mu, zaka ce la nasa aloka rizqa, ba za mu tambaye ka arziki ba. Ko me ka karar da shi a tarbiyyantar da naka, ka bar shi arziki zai samu nasa. In dai ya zama mutum, in dai ka bashi ilimi mai kyau na addini na zamani, ya zama mutum duk inda shiga a mutum yake, sai dai kawo, sai dai ga ma ya zama yana taimakon wasu al'umman ma, yana yi wasu mutanen arzikin ma, domin mutum ne. Allah ce wa tambaye ka arziki ba, la nas'aluka rizqan, yace nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa, mu muke arzuta. To amma yaran mu a gaban mu suke lalacewa da kadan muna kallo har su kai matsayin inhirafin da za su iya kawo wannan gaba ba tare da mun dauki wani mataki ba. Sai a zo a yi tare a kwamiti a unguwa. Ai babban kwamiti shine kwamitin cikin gida. Kowane gida, kowane mahaifi, kowane family ku gyara na wannan ya gyara. In an zo kawai ai magana ciyar da gari gaba, ba maganar ma a hana wani laifi ba. Ai ba ma laifin, domin kowa ya hana nasa, kowa gwamnati ne a gidansa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo sallama haka ya faɗa shi ma ce dukkanin ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku a bisa abin da aka ba ku kiwo. Allah ya ce ba zai tambaye ku, bai ce zai tambaye gwamnati ba. Ita gwamnati abin da mutane suke jahilta kansu, tana da abin da za a tambaye ta daban, ba abin da ke tsammani ba shi bane. Akwai gabobi ita kuma nata, da sarakuna da ainihin shugabanni, malamai akwai abin da za a tambaye su, ba abin da kake tsammani bane a laran da abin da yake tsammanin za a tambayi malami ba wala bai za a tambaye shi ba. Iyakacinsa wannan iya wanda ake iya, inna ma alaikal bala, aikin annabawa malamai suke yi, su dai su iya duk inda su gani su faɗa abin yadda yake, kuma su yi addu'a Allah ya bada ainihin zaman lafiya da sauran abubuwa. Shugabanni su kuma abin ya bayyana zai su yi hukunci. To idan ka gyara naka, ai ka kanka hukumar mai zama ta huta, kowa ma ya huta. To amma dai ku ga irin abin da yake faruwa, wanda duk gaba ɗaya asbab ɗinsa shine san rayuwar duniya, san a rayu. Dan adam yana so ya rayu, me yake so da dukiya mai yawa. Za ka ga mutum baya son ka gaya masa in yi ranka a matattakala ta 100 a arziki, in ka ce ai matattakala 100 na hau, da ka koma ka bashi labarin matattakala ta 1 ta 2 ta 3 shi kai wallahi da wahala ni ba zan iya ba. Amma kuma yana sha'awar ka a 100. Idan ilimi ne in ya ganka a profesa, yana sha'awar ka a profesa, ana tashi da yan kazu, ana bude maka mota ga ofis ɗinka, watakila ma hada jiniya, an kafa kwamiti kaza na jihar Kano, an sa profesa wani masanin kaza ne, kai ka ringa sha'awarsa a wannan matsayin. Amma da zai baka matsayin daga firamaren sa, sakandare, waye diploma, me NYSC, wahalu kala da mana kai ma zan iya ba. Idan ka ga wani dan kasuwa hamshaki, in ba sa ba an ci shugaban kaza ne, kai ka ringa sha'awarsa, bayan kudin da yake da shi kuma shi ne shugaban wannan gurbin kasuwancin. Amma da zai gama gwagwarmaya an yi asara a can bai haƙura ba, ya yi ƙasa a can ya ci gaba da yi hanyar ba ma son mu sha wahala.
in sana'ar hannu ce ga ƙwararren tela, ƙwararren bakanike, ƙwararren kaza, wa hanyar da ya sha ya biyo koya a hankali a'a daɗin kawai ake so. To wannan hanyar san rayuwar da san dukiya mai yawa cikin gaggawa tana janyo irin wannan abu. Wajibi ne mu ringa nisantar da kanmu daga sha'awan wasu rayuwa. Shi saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ringa kallon wanda yake kasa da ku, kada ku kallon wanda yake sama da ku, domin kuna kallon wanda yake sama da ku ba ku gode wa Allah ba. Ko da yaushe in ka duba za ga wani a yanda kare da kanka ko wani sha'awar ka yake, kuma kai da kanka za ka ga wani ga wani abin tausayi. Duk inda ya kai ga ganin abin tausayi, kai abin tausayi ne, wallahi akwai wanda yake abin tausayin da ya fi ka. Kuma in kana ganin kamar dukiya ita kadai ce ni'ima, za ka ga akwai wanda shi kwata-kwata ba shi da dukiyar, ba shi da ko kwandala, amma Allah ya azurta da wasu abubuwa wanda akwai mai dukiyar da yanda za a kira shi kana tafiya haka kana ballar rake kana da takalmin ka wari shi Allah sarki ka ga wannan lafiyar sa kalau har rake yake sha, shi ana shan rake. Ni'imar Allah da Allah yake cewa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha, ba iya almal bane ni'ima. To haka bayan maganar dukiya sai hasada. Ya daga cikin abin da ke janyo wannan masifar kashe-kashe hasada. Da ya ake janyo hasada shine Allah ya yi wa wani wata ni'ima, kai ka ringa ganin kaman wannan ne ya hana ka samun taka. Mulki ne, kasuwanci ne, wani abubuwa ne. To a ƙarshe dai yanzu misali kamar wanda suka aikata wannan laifin, idan misali ba neman dukiya bane kamar da ake zarge-zargen cultism da waye da sauran abubuwa, sai ya zama cewa a hasada ce ta wani abu na abin da ya shafa harkar dukiya. Idan ya zama cewa hasada ce, yanzu su abin su ma ya zama yanzu ba nasu ba, yanzu kawai araba gado, ko ba kai su ba dai ba su dawo duniya su yawo irin mu ba. Kaga hike na yi biyu ba guji fan gabi a kwaido, babu naka da kake rainawa, ka je garin debo na wani kaje ka kashe shi ya mutu din kai kuma ka shiga kurkuku har abada. To ina abin yake? Hasada kenan. Za ta zo ta ringa cin maka zuciya, ta ringa cin zuciya har sai ka je ka aikata, kuma hasada din nan a banza mana mutum ma yadda yake yi. To ya saka hatta karamar hasada idan mutum yana yin ta za ta jawo shi ga aikata irin abubuwa irin wannan, ko ba irin wannan ba ƙananan ma'aikutuna ne a bayan ƙasa. Ka je kana hasara da mutum ka tafi kana gulmarsa a can, ka je ka faɗa abin da ba haka yake ba, kawai so kake ka ɓata shi. Ai wannan ɓata wanda ka je ka yi ita ma ba Allah ya tawakkal ya cikin alqur'ani wala fitratu ashaddu min alqatl ma. Ai fitina kake yadawa, innal ladina turidun an tashi alfashatu bil ladina amalu alamun wa fi dunya wal akhirah, haka Allah ya faɗa. Masan su yada barna a bayan ƙasa. Ita wannan tafiya da hasara tana janyowa misali karama hasada, mutum ya tafi yana kasuwa ka tayi barawo ne sato kuɗi ki hasada ce. Ka je kai bincike ka tabbatar, kuma ko ka tabbatar cewa barawo ne sata yake yi, ca aka ce in mutum yana yin sata a zuwa daga faɗa yana yin sata, ca aka ce idan za ka ainihin iya masa nasiha kai masa nasiha, idan kuma akwai wani guri da kaga ya je alama zai ɗauka zai cutar mutane, to anan ne aka zaka iya faɗa wa mutane dan kada ya je ya ɗaukan musu, sai ka ce wala fa kaza na ga zo ko ba gidan ko kuma na ga zo layin ku kaza ne ku kula, saboda kauce cutarwa. Amma ba haka kawai wai dan ka faɗa ka ji daɗi ka dinga faɗa wani kaza yake yi ba daidai ba ne. To wannan yana janyowa ainihin hasada, ka gani. Sannan kaman jahiltar dalilan arziki, wanda ka tafi ke yi wa arziki din da kake son zaka ainihin kashe ka kwashi dukiyarsa ko makamancin irin wannan, ko wani abu da ya shafi na arziki, kuma ya wani dalili ne, sai ka binkita shi wa ya kashe Allah ya bashi wannan kudin. Tambayi kanka tukunna kafin ma ka yunkura, shin shi da ya zama mai kuɗi ya zama har nake cewa yana kashe shi, ko ya samu mulki nake cewa yana kautar da shi, sai ka tambayi kanka shi wa ya kashe ya samu wannan mulkin. Da kayi bai kace a ba wanda ya kashe, ai kawai kokari yayi kaza kawai sai Allah ya bai. Au Allah ne yake bayarwa, to ya halice shi Allah ni wa ya halice ni, shi ya san zama ka ya zama a bai sani ba, kawai yi ma yau da gobe kawai sai Allah ya masa. To ni yau da gobe na koma lahira na ga ban yi ba, ashe ma ni ma kuma da iya faruwa. In kai wa kanka wa'azi sai ka je da kanka in ka ja fishi sai ka ji ka sace kawai. Yi saka ahlul lahi daga sun tuna Allah, kowane irin waƙiya saka kalla suna tuna Allah kawai, kace sun sace da kansu, sai suna nishadi suna tsalle mumini za a ga yana dariya yana alfahari yana nishadi, sai ka ce wai wannan kuɗi ya samu ne, ina ba kuɗi ya samu ba, kawai ya saki ransa ne, ya san Allah shine mai yi, kuma iya abin da Allah ya bashi zai amfani da shi. Haka zalika da akwai kuma maganar za'ar ɗaukan fansa yana daga cikin dalilin da suke janyo irin wannan abubuwa da
duk mutumin da aka je aka kashe masa nasa wani lokacin sai ya kudurniya shi ma ba zai kyale ba, kamar abin da muka ga Laraba suna yi na sa'ar nan, wannan gunan bakin waken da suke da gurin sa aka dauko an zo an kashe maka family gaba daya, an kashe maka mutane da sauransu. Yanzu kamar mutumin nan da aka yi masa wannan abin a ce wasu al'ummu ne suka je suka yi masa suka gudu aka ce ayan gari kaza ne, to me ya rage masa ya ga ce to ai kawai wayannan iyalan nawa da ƴaƴana da matan ta kawai bin su zan yi, amma zan tafi musu da wanda suka yi laifin. sai kamar ya haƙura kawai shi ya riga ya san rayuwarsa ta zo ƙarshe, duk da ya samu dama ya shiga inda yake ya kunna ba ya samu bambam sai tana da ya ta tafiya har sai ya je tsakiya wata rana kawai daga jihar zuci a ce ya kunna ba kasuwa kaza shi ma ya tafi da yan kabila kaza da sauransu shi kenan, ko irin wayannan mutanen to asa'ar kenan. ko kuma mutum ya maka wani laifi, akwai laifi yanzu misali a irin jita-jita da ake faɗa irin na wannan duk da ya zama jita-jita babu wani dalili, amma magana gado ce, wani ya rike maka gado ya ba ka gado ba kawai kenan jin haushin wannan ba kai, to ka gani ai asa'ar ne, kana ganin kamar ya dame ka a rayuwa baka je ka masa kaza. To a takaice duk wani abu da ya zo irin wannan in mutum ya tsaya ya duba Allah subhanahu wata'ala ya ga in magana gado ce ina wanda ya mallaki abu baya nan, to mu ma karewa na ne wallahi bar samatul ar Allah ne zai gaje sammai da kasai gaba daya. Saboda haka lalle wajibi ne ga iyaye su tabbatar da tsayawa tsayin daka akan tarbiyyar 'ya'yansu domin su zama nagari. In suka zama nagari sun hutar da kansu sun hutar da kowa. Wajibi ne al'umma ita kuma mutum akan kansa, balle insan a ranar sai basira din nan ya tsaya ya kalli kansa, me yasa Allah ya halicce ne wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dama Allah ya halicce ka lalle ka kai kudi a duniya ba, sannan kuma duk wani abu da kake ganin ba zai yiwuwa ba ka riga ka hakurta da zuciyarka, yau da gobe ta kawo ma, kai dai ka ci gaba da kokari. Abinda kowa ya samu a duniya kai ma Allah zai iya baka wannan abin ko fiye da wannan, ba sai ya hana nan wani ba. In mutum yana sa irin wannan a zuciyarsa sai yana samun sauki, to mutum a zuciyarsa ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya ba Allah subhanahu wata'ala, ya tabbatar da cewar ko yau ko gobe zai iya mutuwa, to abin ma da zai tara mai amfaninsa. Duk mutumin da aka ce ya mutu da a ce zai dawo duniya sai yayi da na sani, sai da wala ba abin nan koma don ba da sauran, saboda abin da zai gani na amfanin abin da ya ciyar, da kuma zai gama aikin banza na wani abin da yake tara. Kuma mafi yawa irin wayan abubuwan da suke za a ga mutum yana son ya rayu din ne, yana son ya birge ne, to a wannan hanyar ba sani ba kuma ajalin kama ya zo ƙarshe. To haka wannan abubuwa duk da suke faruwa maganar gaskiya sai mun yi kokari mun ga mun ji tsoron Allah subhanahu wataala ne dai gwargwado. Fattaqullaha masata'tu ku anfusakum wa ahlikum nara kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah subhanahu wataala zai magana da bawa shi da shi ran tashi alkiyama akan wani mas'uliyar da Allah subhanahu wataala ya dora masa. Shugabanni za a tambaye su duka nauyin al'umma, ma'ana irin wannan abin yaje gaban su, kamar misali yanzu an yi wannan laifin inda sakacin hukuma yake za a tuhume ta ita ma, kazalika idan ba ta hukuncin da zai tsaye da abin bai ita ma za a tuhume ta, domin ita haƙƙin ta ta hukunta, ba wanda yake da haƙƙin ta ita da asbab da suke ka irin wannan abubuwa, kamar abin da ake magana harkar kwaya da sauran ainihin daba da sauransu. Idan ba a yaƙi wannan abin an ka ƙarshen sa ba, kowane ne ke da alaƙa da wannan abin a shafa wa ido toka, a tabbatar da an yaƙi wannan abin. Kowane irin arziki yake samarwa, kowane irin zaman lafiya ba ma zaman lafiya ba zan ce kai, kowane irin ainihin yakar talauci da yake da abin da ke samu ita gwamnatin da abin da mutane suke samu, to a tabbatar da cewa abu ɗaya in ya zo ya faru kowa yana jefa a cikin tashin hankali da zai yi nadama idan ba a zo kanka ba, to a tabbatar da an hana. To wannan wajibin ta ne a buɗe makarantu, a tabbatar ana zuwa makaranta da sauransu. Allah ya sa mu dace. Wannan bayan Allah da Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da hankalin mai tashi duk gaba ɗaya al'ummar musulmi da al'umma ma kala daban-daban, har yanzu hankalinsu bai da jikinsu ba. Duk wanda ya tuno abin sai ya hankalinsa ya tashi. Mutane suna ta tambaya yanzu hatta mutane ke cewa an kama sun yi sambatu, duk wannan sambatu banci ake ta yi ba a cikin hankali ba, abin ya kai kuma a haka. Da ka tuno sai ka ji duniyar mata gaba ɗaya, kana auna ne ka ji gaba ɗaya rashin jin daɗin ya kai wani matsayi. Saboda haka mutane ransu ya ɓaci, saboda haka wannan
gaba ɗaya ma da ran ya ɓaci sai mu ce Allah ya bamu ainihin ladan wannan musiba Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi Allah ya tsiratar da mu a wannan musibar ta domin duk abin da ya shiga damar ran musulmi ko mai zuwa ya tafi ne ya bata maka rai ya wuce balatana wannan wanda suka fara a baya ma kana tuno su to sai da bacin sai ya dawo ma ballatana wannan da yake yanzu aka yi mana shi wannan abu masu su kadai aka yi wa su kawai hidin ka sake aunawa da kuma in naka ne yaya sai ka girman abin kuma ya ƙara girma to amma bacin ran ba zai yi fasalatu ba to Allah ya ba mu ya tsiratar da mu a cikin wannan musiba ta mu kuma ya musanya mana fi alkhairi da wannan halin da ake ciki gaba daya a ƙasa da ainihin jihar da sauran sassa ma duniya baki daya wannan bacin rai da tashin hankali da ake gani yau da gobe da asbab da dalilai suke sakawa ake zuwa ke samu wani abubuwa din Allah ya kama da karshen su kuma Allah ya shirya wannan al'umma Allah ya ba wa wannan al'umma dama da iko ta koma kan nahaji na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta koma kan abin da Allah ta'ala ya halicce ta domin shi Allah ya saka mana da alkhairi Allah ya ji kan magabatan mu اللهم صل على محمد على فاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر لك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا هادي أقدر وغير العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين الحمد لله